kaso muna gode da rabon da kai shi da ni. Ya mabuɗi kaso muna gode da rabon da kai shi da ni. Kan na ce komai bara'in nema mun yi zini, da dai na san kun san me ke tafa da ni. Kalikin sarki ka sake shiga wannan sha'ani, babu ni sai kai da kayi ijaza to Ahmad ma zai yi da ni. Aya sarki matabbaci ko marayayye, rabu kai mai iko ne a mulkin ka ba a tawaye. Baka da buwai baka yi sufa ba da mataye, tabbas haka ne Allah na baka da iyaye kai fardun ne. Lati mai nauyi mai rugurguje dukkan salamai, ka daɗa wa saman kadari adadin tagari kasa da samai. Allahu ina roko a dan kadarinsa zuban komai, shi iyakar jikar idan ruhi ya gano komai sai shi din ne. Ya mabuɗi kaso muna gode da rabon da kai shi da ni. Sallama da aminci ga wanda Allah ke yabo, sallama da aminci ga wanda bai kwana da kwabo, sallama da aminci ga wanda bai da halin zambo. Salamullahi summa salatu alaika aya mai badaro. Na gode. Tafiyar hadara sai dai hadara ce ke yi, sai hage ce gwaldin zuciyar da rabbi yake kwadayi. Mutsin darjali suke fuyin mutu faɗi mazan yi, ke ce turbar da ke kai ni ko yau na barki to alaka zan yi. Sannu da hutawa barka da waraka yi batuna, sidi yau ma na duko ina neman belin kaina. Ya mugisi ina kwaɗayin abuwar ku da munin aikina, Amurka tana naso ina neman lullufi daga taskar umdatina. Ya ɗariƙar Allahu siraɗi mai iya tsirarwa, ya mabijin kan bayi inuwar da ake iya huta, ya mafi tsadar kadara da biyar ta ake iya dacewa. Zuciyar hadarar Allah in ba kai ba ta dare ba ta taɓa motsawa. Ya mu mutu adam mu ajal kai faɗin da rabbu kake zance, zul'ula ƙarshen matsayi ko uwar sani na saman dace. In ka ce ba a'a ko ila kuma ba hakan zai ce, an gama daga kai mahi duka mai faɗa a jito daga cewar ka ne ya ce. Malja'il ajizi na kai ke iya ɗauke shirgin kowa, duk munin mummuna take yanzu zai zama kyakkyawa. Wanda bai kai ba kana kai shari inda ma ba a jewa, maganin gyaran ruhi wanda ba shi da kai ko yana raye to shi ne gawa. Ya mabuɗi kaso muna gode da rabon da kai shi da mai aske duhu abu ɗaya ba a yi mawaigi. Kasini kuma almu'udi da yawa kake kafi gaban kogi, ko da yaushe aba mu kake kwasar mu kake a cikin jirgi. Rigin kudurar Allah duk wanda yake a ciki to miyarsa ta yi magi. Ya salimul kalbi da kai zuciyar halitta ta yi daɗi, sai da mai gyaran ruhi da jiki kuma kai ne mai madadi. Wasu darbayin Allah izuwa Allah kai ne sanadi, Baba Adam har Hauwa da kai suka tasirantu suka daina taradadi. Raba ka bai kowa wa za ya ce bai sama ba, na cikin kogon dutse
da ruwa wa zai ce bai sha ba. Saƙon kai na kaiwa ba tare da ka daga sauti ba. Annabawa manzanni aiki suka ma ba wai su shagaltu da bacci ba. Da buɗe kaso muna gode da rabon da kai shi sani. A gaban sarki mulkin kai da shi har gaban abadan. Kun fa ayu jami'in rusuli farda ayu muhammadan. Kai ne ayar Allah an yi kowa ne dan aikin. Kuma ga ka a mansurin labai ka sarki na mahadi ya mafa'udin. Na amintarwa kaina da kai ne nake iya motsawa. Kyautayinka da shi na sanu da shi ne nake iya furzarwa. Banganin komai sai kai ne kake iya datarwa. Al'arabi da kai na tsaya ka bani sabati aikin kai na zamewa. Na gode ka bani tun ban roƙa ba. Tun azal kai ke yi mun idan ban da kai ba zai sha ba. Ba na gajiya da fida Madina ba zan bar roƙa ba. Dan Allah a bani ba zan bar kuka ba. La ilaha Allahu Allah Allahu. La ilaha Allahu Allah Allahu. Ya buɗe kaso muna gode da rabon da kai shi da ni.